Allah kin zo kin tada ni a gigice a firgice. Wallahi limamin masallacin ce ni Allah ya masa rasuwa. To kin san ita gawa ita gawa duk inda aka ce an samu gawa to manya-manyan limamai su suke tsayawa suke wa gawa wanka. Wannan haka yake. Tunda kin ga dan uwanmu ne limami to shine nake ta kokarin in ga cewa na tafi na je an yi masa sutura. Gaskiya yana da amma duk da haka menene yake tafi da ke tunda dai kin san mu dama an samar da mu ne domin mu ji bukatun jama'a mu ba su magani mu samar musu da waraka a lokacin da abin ke damu su. Menene ke damun ki? Wallahi ala gafarta bara kirjina da sai in je na ta bugawa na rasa me yake damu wallahi. ai abu ne mai sauki sai an miki danna. Da an miki danna in Allah ya da an miki danna to insha Allah kirjinki zai daina bugawa. Ana gafarta mana wani irin danna kuma ana zo da galo. Ai minti biyar yayi yawa. Minti biyar. Kin ga ke ko in tafi wajen jana'izar ne na dawo ma ci gaba. Ai ni ana gafarta mana da kace da dandan gaba ɗaya na bi na rude saboda danna a danna kirji kuma ciwo yana can ciki. Zai daina zai ina ga miki. Shakkun magana ta Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ba na magana sai da rumfanai magana ta haƙunci yanzu da na shiga na samu an ai ni tsoro nake ji kana ganin ba wata matsala to ai ce a danna kirji a danna shi dai yana ai budewa da aljanna sai tuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. za a yi miki ko kuma sai na rayar da jana'iza To ya zan yi ai ku kuka san aikin ku ko ba haka ba ku malamai ne kaga ba zan ja da aikin ku ba. a wuce makamantar zan dan karaso